This is marga marga. Yes. Yawwa yaro mai kunnan kashi sabon rikici walillahi alhamd. Bismillah walillahi alhamd. Za alhamdulillah za ku ci gaba da sauraron su a Alhaji Marga Marga tare da Alhaji Uzi sai arewa kenan. Alhamdulillah bismillah masha Allah sai Alhaji dan zaki jarumi dan zaki alhamdulillah kuma muna da wani shi ma wanda ake ce masa mai Al'amin Isa Bello Danja shi ma walillahi alhamd tafaddal duk a cikin abun yake za a yi tafaddal duka babu abin da zamu ce da wannan shiri kawai sai dai fatan alkhairi da muke ga kowa da kowa kuma bismillah ya shek to tafaddal to alhamdulillah mun dan manta da Sheikh Imamuna Excellence masha Allah barakallahu fihu shi ma yana tofa albarkacin bakinsa muna mai gaisuwa gare sai kuma Malam Dan Bauchi mai adaidaita zawo mai adaidaita shi ma muna masa fatan alkhairi muna masa fatan alkhairi kuma yayi tafiya muna masa fatan Allah ya kai shi lafiya Malam Ahmad yawa Malam Ahmad to sai kuma Emrayan shi ma muna masa fatan alkhairi ya koma gida shi ma ya kora ya tafi gida ai ban gama bayanin ba mana to ai masha Allah assalamu alaikum uzun arewa TV gidan nishadi muna muku godiya da fatan alkhairi masoyan uzi da Allah ina ba ku haƙuri akan abubuwa da kuke gani kwana biyu uzi ya ji maulidi saboda wallahi a ji maulidi uzi masoyan manzo Allah ne gaskiya sallallahu alaihi wasallam Allah kashe mu da sayyidina annabi har kullum uzi ba shi da burin da ya wuce i ba ku farin ciki da kuma nishadi da kuma walwala a koda yaushe masoyan uzi muna muku fatan alkhairi da kuma masoyin mu abokin zirga-zirgar mu shine Ahmad ya yi tafiya Allah ya sa ya kadda ya yi tafiya da tare muka cin tafiyar mu kuma sun abubuwa gaskiya ne yanayi to mu samu dama ba to muna addu'ar Allah ya kai shi lafiya kuma ya dawo da shi lafiya Allah karar ba mu asiri baki da ku cika wata mu dai a gidan nishadi uzun arewa da kuma Salman Sas gidan mai gida mana wannan zakaran ya kamata a yanka shi ya kamata ya fa darakta can a cikin office fa yana bita fa ya kamata shi ma ya zama ya shiga cikin abubuwan to Allah ya kawo mu lokaci ya kawo mu yaro mai kunnan kashi wannan shahararren fim din nan da yake bulala yake bawa masu mamakin ma shi kanshi mamaki yake akan wannan fim din mamaki yake yi saboda ba a taba tsammanin a Hausa fim duk wanda yake da fim duk wanda ya fim ko Alinuhu ko Adamu Zango ko waye duk wanda yake da fim a cikin wata 2-3 ya dora shi a YouTube yake da viewers miliyan 4 ya dauko min shi zan bashi miliyan 100 zan bashi miliyan 100 abun ajinin yake wallahi abun ajinin yake